Assalamu alaikum, kamar yadda na kawo muku cewa zan muku bayani ne game da Private DNS. Da yawa dai ba su san ma'anar wa'innan Private DNS ɗin ba. Shi Private DNS dai yana ka taimakawa ne a wayar mu na Android kuma da ayyukan da muke ta yi ta yanar gizo yau da gobe. Amfanin Private DNS ɗin nan dai shine kamar wannan haka tallan da ake nunawa ba gare ba dalili sakamakon website da ka shiga zaka ga pop-up ads wanda kai ma in ka ga tallan zaka ɗan ji kunya. To zan nuna muku yadda za ku yi amfani da private DNS ɗin nan din ya taimaka muku ku daina ganin irin wa'annan tallaka-tallakan yayin da ko kunna data kuma shi ma private DNS yakan taimaka wajen idan kake ziyartar wasu website za ka ga talla da yawa ko kuma talla da dama wanda suke sha data. To wannan private DNS ɗin yakan in ka activating din private DNS je ɗauke maka wannan tallan da kake gani in ka shiga website daga talla wanda zai sha maka datan ka je maka iya browsing ko kuma iya abin da aka shiga ne je yi. To bari mu shiga mu sa settings din. Bismillah. To yanzu mun shiga, bari mu je yanzu gun da aka ga private DNS ɗinka shine sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings sai ka shiga more connections. Yayin da ka shiga more connections sai idan ya bude more connections za ga private DNS. To wannan private DNS ɗin shi da mu shiga. Mun shiga private DNS, to sai ka yi da gan shi a off sai ka sa shi a on a private DNS hostname. Private DNS hostname shine da ka sa DNS shine da ka sa DNS dot adguard. Oh my god, god ad